Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya dangancewa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma barka da zuwa malamingida.com. Wannan darasin gaskiya tana da daɗin gaske domin kuwa za mu wato haifar da shafuffuka na manhajan yanar gizon mu. Sai dai kafin nan bari zan nuna mana wani abun da ya kamata mu sani. Idan ba mu manta ba a darasin da ya gabata sai mun je mu wato Q-Server su ba mu wani lamba mu shiga kafin mu dawo. To yanzu akwai hanyar da za ka yi ba tare da ma'ana ka bita Q-Server ba. Kun san akwai inda na je nake sa admin, na sa wato password sai na sa email. Saboda haka tunda WordPress website muke yi, idan muka zo za mu sa zakaiya.com.ng. To, daga daidai engine nan sai mu sa /wp sai -admin. Idan muka yi haka sai mu ce enter. To, za ka ga abin da zai haifar a nan domin shi ma wata darasi ne na musamman. To, idan muka lura za mu tarar da cewa a nan wajen ta nuna mana cewa akwai HTTPS tukuna ba a dasa ta ba. Amma kada mu damu, duk za mu zo mu yi wannan. To, akwai inda ya kamata ya nuna mana kalmar shiga. Yanzu haka bari in zo ne nan sai in ce logout. Yanzu ina so in fita ne kwata-kwata daga wannan yanayin. To, idan dama na sa wannan wp-admin nan za ta kawo ni. Idan ta kawo ni sai in sanya wato email address ina, sannan sai in sanya wato kalman shiga. Bari in sake tun yanzu na riga na logout. Sai yanzu ni in ce sabuwar tab. Sai yanzu ni nan in ce zaka iya /wp-admin. Sai na ce enter. To kaga nan ne za ta kawo ni domin in sanya wato email ɗina da kuma kalmar shiga. Kamar da muke gani har yanzu dai nan wajen ta ce not secure. Kada mu damu, bari mu ci gaba. To bari in sa email address ina sai na sa kalmar shiga. To na kammala sai na ce login. To nan za ta sarrafa sai ta buɗo min shafin dashboard. To nan ne ake kira dashboard. Nan wajen shine tamkar bayan fage. Don kuwa idan ka shiga restaurant inda ake sai da abinci, me kake tararwa? Ai inda aka ajiye maka ne domin ka ga su teburi da kujerun zama da su ba wuya, akwai TV, akwai fanka, inda an gama sarrafa abincin ne ake kawowa. To inda asalin madafin take wato shine back end. Inda kuma ake cin abincin shine front end. Yanzu inda muke yanzu haka wannan shafin da kake gani ita ce kamar madafin. Abin da kake a baya nan shine zai sa a ga meye ya gaba za ta kasance. Shine kawai abin da yake nan wajen. To kaga ina kwatanta maka da kitchen da kuma restaurant kenan. Saboda haka a nan za mu yi wasu ayyuka a kai. So samu mu zo mana inda aka ce setting. Idan muka zo ɓangaren setting za ta nuna mana wasu abubuwa da. Idan ba mu manta ba, ai mun ce site title a nan mun rubuta kuma gashi nan a nan. Muka ce makarantar da kowa zai iya. To a nan ina ga ba mu ma sa harufan nan ta A ba. To akwai abin da ake kira icon, site icon. To zan zo sanya shi shine maimakon ba ma so ana ganin wannan W ɗin. Idan muka dubi na malamin gida akwai a nan, sannan kuma na Yahoo suna da shi. Kusan kowace website da ka sani suna da wannan abin, za mu sanya ta. Sannan in muka zo ɓangaren register a nan mun nuna kowa zai iya da sauransu. To bari mu je ɓangaren writing. Idan muka zo ɓangaren writing za mu tar da ababai makamancin haka. To bari mu je ɓangaren reading.
network ta katse mun amma za ta sake dawa. To kamar da muke iya gani nan an ce static post, zan nuna mana yadda za mu canza don ba mu ma buɗe sabbin shafuffuka ba. Sannan sai mu zo mu a abin da ake kira permalink, mu gangaro nan don permalink nake so nuna mana abin da ya kamata mu sani. To idan kana gina website ɗinka, za ka iya cewa malamin gida / binciken da aka yi bana. Ba wuya ina so in sa sunan wannan shafin ya zama binciken da aka yi bana. To a nan muka lura kawai zai nuna mana yanayin tsarin, zai nuna dai rana ne da kuma suna. To ba ma son haka. Ka tabbata ka kai shi zuwa post name. Sai mu zo mu nan inda aka ce post name. Da muka kammala sai mu zo sai mu ce save changes. Ina fatan mun fahimta. To idan mun canza wannan abun, yanzu mu koma mu fara gina shafuffukanmu. To sai mu zo nan inda aka ce pages, sai mu ce add pages or add page kenan ma'ana. To in muka zo za a tambaya ya ne sunan. Nan tallan farko ne sai mu ce close. Sai mu zo mana sai mu ce home. To tunda website ɗin nan da Hausa muke, bari mu ce gida. Idan mun gama sai mu ce publish. A nan sai mu sake cewa publish. To ya bayyanu yanzu wannan gida ɗin ya zama live. Idan muna so mu san inda take, za mu iya zuwa nan mu ce view page, sai mu right click sai mu ce open in new tab. To gida ɗin nan da muka yi za mu ganta a nan. To ka gani kowa zai iya, kuma gashi nan gida. Ina fatan mun fahimta. To bari mu koma sai mu sake daɗa wata pejin. To sai mu zo mana inda muka gance da blue ɗin nan. Sai mu danna. To kaga muna da shafi gida, sannan muna da policy, sannan muna da sample page. To za mu iya zuwa wannan mu goge ta don samfuri ne da aka bamu. Ya rage guda ɗaya, sai mu sake zuwa nan shi ma mu ce trash. Za mu sa shi a kwandon shara. Yanzu an bar mu da shafi guda ɗaya wanda sunanta gida. To sai mu zo mu nan sai mu sake cewa za mu daɗa, sai mu ce add page. To a nan sai mu ba da sunan shafin. Sai mu ce bari sake rufe wannan. Bari rufe wannan don kullum kamar tana damin mu. Sai mu zo sai mu ce game da mu. Idan mun kammala sai mu sake zuwa nan sai mu ce publish, mu sake cewa publish. Shikenan yanzu muna da wata shafi mai suna game da mu. To bari sake koma kuma wannan da blue ɗin. Don ta sake dawo da mu a wajen dashboard ɗinmu. To yanzu kaga muna da game da mu. To bari in ce bari mu ƙara wani. A nan sai mu ce tuntuɓe mu. Bari in kawo wannan kusa nan. Tuntuɓe mu, bari in cire harufan nan ta na. A tuntuɓe mu sai in ce publish, sai in sake ce publish. Sai mu koma nan kuma. Haka za mu gina shafuffukan. To in muka zo mu sai mu sake ƙara wata. To tunda mun ce za ka iya, to ba wuya muna da, bari misali a ce muna da koyarwa akan bari mu ce darussa. Sabuwar shafi kenan, mu ce darussa, sai mu ce publish, sai mu sake cewa publish. To yanzu mun kammala kenan, sai mu sake komawa nan. To kaga ga sunan shafukanmu suna fitowa, bari mu sake daɗa wani. Bari mu ba wannan
bari mu ce koyarwar da za mu yi mu ce kuran ƙarfe koyarwar da za mu yi kenan. To bari mu sa ɗayan koyarwar mu, bari mu ce noman masara. Bari mu ce muna koyar da ake noman masara. To bari mu ƙara wata sai mu ce, to yanzu bari mu daɗa wata sai mu ce, to bari mu ce manja da doya. Bari na sa wannan su zama manyan harufa da doya. Sai na ce publish, sake cewa publish. To kamar da muke gani mun kammala. To za ka iya wato haifar da shafuffuka da dama yanda kake so. To a nan bayan ka kammala bari mu koma domin mu ga abin da ake kira appearance. Amma bari mu zo mu nan shafin, nan muna shafin gida, bari mu garwaya. To a nan kaga muna da shafuffukan da muka buɗe ga sunan a nan. Akwai a tuntuɓe mu, akwai darussa, akwai game da mu, akwai gida da sauransu. To amma muna so su bi tsari da ya kamata. To dole ne mu bayyana ma idan mutum ya ziyarci wannan manhajan wata shafi ne za a fara gani. To mu koma inda aka ce settings. Mu je mu settings sai mu je mu general. Idan muka je general mu gangaro wato mu zo mu reading. To a nan kaga an tambaya wacce ce ake so ta zama static page. To yanzu kamar an ce your home display page. Idan an zo wace shafi ne za a fara gani. To a nan sai mu zo mu sai mu ce wato static page. Sai mu zo mu ce to wacce shafin ne ake so daga zaran an zo a tarar da ita. To sai mu zo mu sai mu ce gida. Shikenan idan muka zo mu manta da post daban take. Sai mu zo mana sai mu ce wato save. Shikenan yanzu mun bayyana cewa da zaran an zo to kawai shafin gida ita ce za ta fara nuna. Amma hakan bai sa wai a ce wa'annan shafukan sun fito a wannan tsarin ba. Kafin nan mu canza wannan menu ɗin, a nan ne za mu iya ban kwana da waɗanda suka zo koyo a YouTube, don za mu sanya wato asalin injin ɗin da za ta fara sarrafa wannan website ɗin ta zama abin da ya kamata ta zama. Idan ka samu koyarwan a YouTube babu matsala. Idan kaga kuma ba ta YouTube, to sai ka ziyarci shafinmu domin mu ci gaba da wanda suka shirya domin su koya. Domin ba na so ne kawai ka ga bidiyon kawai ta wuce ka, a'a, a waje na asarar lokaci ne. Ina so ne in koyar da kai yadda za ka iya gina wannan manhajan. Saboda haka idan kana koyo a malamingida.com, a darasin da za ka shiga zan ajiye maka kayan aikin da za ka yi amfani da shi domin mu tafiya sau da ƙafa. Saboda haka sai mun haɗu da kai ke ku a aji idan ka shirya domin ka koyi ko kuma ka gina manhajan yanar gizo. Na gode.